in domin katan daya karamin buhu na shinkafa ce ya kare da yanda kike kai mu abinci daman da yanda nake kaiwa mana da yanda nake kaiwa ya wuce cikin ka abinci mutun nawa kuke ci kake ci a cikin gidan nan ni ai taya ka nake yi gaskiya ne gaskiya ne gashi ma na ninka ki bi taya ni kike to tunda taya ni kike kowa ya ci da kansa